musu jijiya. Subhanallah ya Allah ka isa gatan kulliya. Yau ma na zo da baitoci na yaban kare la'anniya. Kage aminci mai yawa gare shi kashi bulbun mati. Wa nabiyyin taubati annaba ainun ramati. Muhammad gatan talibai shine nuril ummati. Ya urwati wuska Muhammad kashi bulbun mati. Sayyada Fatima Allah bai yi ta makarki ba, don Allah yana ji da ke. Fatima sanniya ta iba, umma kisa na kare ake. Kar da ki bar ni dan shugaba, ki ban harshe cikin labarin ki na yi yabo babu fargaba. Bai girman da ba san shi ba, Sayyada Amina faɗar ku ake ba a san ku ba. Wata kallubuka Allah ya ce ba zan so makiyin ku ba. Yardar Allah na ga ku, amin hamdul barin ku ba. Ni a gaban ku na durkusa, a bani domin mijinta ba. Da yammar gausi na yunkura, a bani domin Zainaba. Dan shewa Ahmad Tijjani in yi yaban da ban san shi ba. Dan shewa Razimi zikirin Allah bai bar shi ba. Dan Usman na rattaba, abban shehi ban barka ba. Assalamu alaika Ahmad, kai ne sirrin auliya. Ba mai motsi sai da kai, sharaɗin dukkan anbiya. Wai waye tawo ne babu kai, har aka san shi a duniya. Amsa ta ai babu ce a cikin kowace nahiya. Bai girman da ba san shi ba, annabi gatan talibai. Na daban mai komai daban, annaba assalamu alaika. Babu tudu ko kokwari wanda ya sauya gare ka. Ka sa dutse in ka taka, suna ladabi a cikinka. Domin komai mai biyayya ne da ladabi a gare ka. Alfarmarsa duk na tasa in ta hau jikin mumini, ko a jikin tufafinsa ai ruwa zai sa an mai lamuni. Saɓanin na bayan ma'ai yankewa suke bayyane, shi kwada saukarsa sauƙi ya zo. Annaba an tare mu ne. Inna anzalna fi lailatul qadari an ka bamu, haske ce cikin shekaru kuma jigo ce a gare mu. Alfarmarsa muka samu ake shafe kurakuranmu. Kafirin zunuba annabu ne kuma rama ne a gare mu. Bai girman da ba san shi ba, annabi gatan talibai. Mai umarni da faɗin Allah
kalilillah mayan dukkanil hawa dole mu ce masha Allah wannan girma ya yake ne sai shi da ya san jallalla hudu inda akwai Allah akwai shi manzan Allah inna Allah wa mala'ikatahu jama'a muje dan gaba salluna ala nabi salatin nan da ba mu san shi ba har alinsa ya rabu sabban nan ba mu kibin su ba har da waɗanda kake ta yaba a cikin Qur'ani babba ni na tabbata sai da ku Allah ke ya suka zamani alfarmar jinin annabi muke ci duk tsawon zamani hasken da ya suka ke zuciya shine matsayar imani ai kuma Allah bai da kamar yaku a cikin kowane zamani sayyada dan Allah rabon da kike ba masoya ni ma na so a sa da ni a ƙara tsarkaken zuciya na san dukkanin kayan Allah naku ne a yasiriya kuke da ƴancin raba shi a cikin kowace nahiya umma shafe duka laifukana a goge duka aibukana a share duk zinubukana a yi mun sitira da'ima domin abin sinana a sake riko da hannuwana domin abin zainaba na sama annabi Muhammadu a amintan dan Zainaba je ziyarar ka shugaba a zahiri ba a gaibu ba a tsare baya na da gaba ƙarshen ma ya shugaba duk juyi na zamani idan da kai babu fargaba la ilma la mala wala ta hawala aula wala ku